kwana uku da ya wuce mun yi bayanin cewa ita mutuwa zuwa wurinta kake yi. Shi yasa Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaib. Cikin suratul jumu'a aya ta 8. Ai za ta gamu da ku. Shi yasa mutum yana zaune gida lafiya kalau, idan ajalin ya zama saura wata daya za a dauko passport dinsa a zo Abuja a yi masa visa a embassy na Shenzhen, a shirya komai, a yi kokarin neman air ambulance ko a nemi business class da za a kwantar da shi, a dauke shi za a kai shi Germany, maybe a cikin Germany din za a kai shi Munich ne, a je a sauka a Frankfurt, a yi connecting flight, ashe ajalin ne yake can. Ana isa Munich din ba a ma shiga asibitin ba, daga airport sai ya rasu, ko an je asibitin ana ajiye shi, ashe ajalin a kasan ne, daidai wurin kasa ta yi kira, ana ajiye shi a wurin, gaba zai zuwa sai a ce ai ya cika. Me ajalin yayi, dole sai kun ci ko bashi kun kai shi inda kasar take. Sunna ce ta Allah, in lokacin yayi sai an je wajen. Baka ga wata jarrabawa sai ta faru saka ce me mai kawo ni wurin ne, saboda babu abin da ya kai ka, wannan jarrabawan ta kai ka. To kaddara mutum ya ce tunda haka ne wallahi bari yayi dabara ya zauna a gida, babu inda zai je. Abinci ma ta window za a rika kawo masa. Arama zai kubuta? Waɗanda suka shiga gida suka buye suka fita daga mutuwa? Za ka yi ba mu aya Qur'ani? أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أينما تكونوا يدرككم الموت. Allah ya ce duk inda kuke, ko ina kuke, wannan cikin suratul nisa aya ta 78. Ya ce duk inda kuke yudrikkumul maut, mutuwa za ta riske ku. Ashe in baka fitan ba, ka shiga ɗakin ka kulle, sai mu ce Allah sarki lokaci ake jira, watakila ɗakin ka ne ajalinka. Ai ba yadda aka iya, dole sai ajalin yayi, to watakila ɗakin ne ajalin. Ko kuma gidan babanka ne ya ce za a yi gyara, sai me da kai boys quarters, ƙofar ɗakin ta balle, kana zuwa boys quarters sai ka rasu, ashe can ne ajalin. Shi yasa ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, idan za a yi gini na irin kasaita da tsaro a saka, idan ajali yayi dole a tafi, babu dabara. Fir'auna yana kwana a gidansa da soja 1,000 personal security da ke gadin villa na Fir'auna, akwai mutum 1,100,000 da nawa da 200,000, 1,100,200,000 su ne suke gadinsa yana bacci. Amma da ajali yayi, ajalin ya zama a cikin ruwa ne, da kansa ya fito da su ya zo shiga cikin ruwan, kuma igiyar ruwa ta kama shi, ta yi ta yara, ta ɗaga ta nuna wa Allah, ta buga da ƙasa kamar yadda yara suke faɗa. A lokacin ya ce shi ma musulmi ne, Allah ya ce a'a kama kara. Ajali ne. Shi yasa suka ce wa ƴan uwansu idza darabu fil ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Banda aramma a wannan wurin idza darabu fil ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu, akwai ka'ida balaghiya a wurin, wanda ɗalibin ilimi ne zai iya mun bayanin ta. Idza darabu fil ardi aw kanu guzzan wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi. Na ba ku satan ansa na halal, irin wancan iri ɗaya ne da wannan ka'idar a balaga. Balaga ana cewa laf wa nashir murattaban, laf wa nashir murattaban sunan ka'idar a balaga. Kaga idan ka ce min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah ya sanya muku me dare da rana, sai ce me litaskunu fi, a wanne kuke hutawa? A dare. Wa litabtagu min fadlihi, a wanne kuke neman falalarsa? Rana. Shine kaga kenan hutu ya koma kan dare, rana ta koma kan neman falala. To anan ka'ida ne. Shine kace idza darabu fil ardi, shine ma matu aw kanu ghuzzan ma qutilu. Laf wa nashr murattaban.
An fahimta? In sun yi tafiya a bayan ƙasa, kaga wanda ya tafiya a mota ko a mashin, ayyujuwali hatsari yake rasu, shine sai a ce ya rasu. Au ghuzzan, a filin daga kuma kutilu, an kashe su. To shine maganar. Kalmar ghuzzan kuma menene a matsayinta? Jam'i ne, me mufradin? Ghaz. Shine mufradi. Menene mizanin ghuzzan a saraf? Fu'al, jazakallahu khairan. Shine wa fu'al li fa'ilin wa fa'ilatin, kamar da Ibn Malik a cikin alfiya. Fu'al shine mizanin ghuzzan a saraf. So idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, sai ce me? Law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Sai Allah ya ce li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Allah ya sa musu wannan tunani ne dan ya zama asara a zukatansu, su lalace. Wallahi alazim, yan uwa mu saurara. Babu fitina a duniya da ta kai mutum ya rika tunanin wayansa ke bashi nasara. Duk lokacin da Allah ya bar mutum da wayansa, yayi asara. Ran da ka ɗauka wai kuɗin da kake da shi wayanka ne ya baka, kayi asara irin ƙaruna. Don shine Allah ya ce inna ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Aya ta 76 kenan. Ta 77 aka ce nemi lahira da wannan. Ta 78 ya ce me? Qala inna ma utituhu ala ilmin. Sai ya ce iliminsa ne bashi, ba Allah ya bashi ba. Duk lokacin da ya zama kana neman wata ni'ima a duniya, ko na kuɗi, ko na employment, ko na jari, ko na sana'a kake so ka koya, ko matsayi ne na ofis, sai ka ɗauka wayanka da dabarbarunka ke baka, ka yi asara duniya da lahira. Inda ce asara ma kalma ce ta balarabe. Bari in gaya maka da Hausa, ka shiga uku duniya da lahira. Wannan ita ce bahaushiyar haushi. Kalma shi balarabe ka ce hasratan fi qulubihim, yayi asara, sun yi asara a zukatansu. Balarabe hankalinsa na tashi, amma bahaushe hankalinsa baya tashi. Shi yasa tafsirin Hausa li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, sai ka ce don Allah ya sa su shiga uku. In mutum ya shiga uku, to kalmar shiga uku duk bahaushe da ya san Hausa tana dukan kirjinsa. Ka kalli mutum ka ce wallahi ka shiga uku, ko anan ka bashi ya shiga matsala. Amma in ka ce wane kayi asara, sai dauka kunun buɗe bakinsa ne ya zube. Amma in ka ce ka shiga uku, duk bahaushe ya san a zubewan kunu ko duk kudin Najeriya ne zai ba a ce ka shiga uku.